ban taba tunanin a rayuwata ta duniya zan saba da ɗana miji kamar yadda na saba da kai ba ai a kullun san ka ƙara ƙaruwa ke a cikin zuciyata duk da zaka so mu ta zuciyata zaka ji sanin na da ƙaruwa a cikin zuciyata ina son tafiyar da kake tunani ina son ka faɗa min me yasa kake son Salima kuma me yasa zaka dauke min hankalin yarinya Habib kana da matsala gaskiya wannan abin fa ƙaruwar ka ce kuma ba wanda zai sani daga ni sai kai Hajiya ki dai haƙuri saboda mun gaskiya ban taba aikata haka ba bana tunanin kuma a gaba ma zan aikata When the crock is loud surely the light will be follow Hajin Papa Pin Production is set to back with the title Wadatar Zuci Wadatar Zuci Da gaske ne ka aikata haka Allah isa ba san taba yafe miki abin da kika aikata a gare ni ba muna tabbata Allah sai ya saka mu wallahi kai Habib saurara kar ka sake ka zo office din nan ka san matsayina ba ka ce zaka buga baki ka zage ni idan na zage ki ma ina daidai da in zage ki saboda ba kowa bace ke face fasika macuciya azzaluma wacce ba ta gudun abin kunyan duniya da na lahira dakta talaka matsiya ce irin ku ne kuke koma lahira ban ko duniya ba ku tsumar komai ba can ma kuma ku tare da zero a story of trouble who always looking to man in order to achieve her goals a gaskiya ba san mar ya dace ka aura ba ni ya dace ka aura ta za a yi uwa ta yi kishi da mijin yarta ai dole ne in yi kishi ko uwa ta ci ba ya ba mijin wa kike zaman jira a matsayin mijin aure ka ba mamman nan abin kunya ne ni kake kike ba wadatar zuci wadatar zuci complete love betray and saga ba fa nan baka nake yi ba umarni nake baka kawai ka sake ta baki saki bani umarni ba saboda ba uwa ta bace ki Dakata kawai ka faɗa min nawa kake so da kuɗi har kan kadara din dai ina da shi insha Allah zan faɗa wadatar zuci wadatar zuci a film produced by Abdullahi Ajin Baba and directed by Ibrahim Bala ina so ka zaba ko ita ko ni